نعم السلام عليكم. طيب هذا جاء انا جاء على فعله والله يا جدا الحمد لله والله يا ايوكا والله على فعله الحمد لله اي جي انا جي جدا بان ساميك با اي اكوي ميتين دا اكي جيني ان جي برني كيبي اوكي ما انا زو جدا كتي با كان والله ان دا لافيا على فعله والله يا ايوكا الحمد لله والله يا قالوبله انا رايوا alhamdulillah wannan aikin naku ina fuskantar kalubale kala kala sai kasan ita rayuwa duk abin da kai wani zai ga da kyau wani kuma zai ga baka masa daidai ba gaskiya ne duk ga ita rayuwa da baya gunta ga dake kuma al'amari na rayuwa da masu hakuri to eh da ire shi sai duk abin da kake rayuwa karkaci wai su kuke lalle lalle sai ka burge wadda kowa idan kace sai ka burge kowa to kana da babban aiki to ai Suleiman in ka duba dauke ma wannan harka taku in ka duba harka addini ma malamai haka suke fuskantar irin wannan rayuwa malamai ne fara addini kwarai kuwa amma za ka ji ana suna fuskantar kalubale a gurin al'umma to zan sabi su tana wanda wani da wani abu cikin harka ta mu rake bari akwai wani duk yanda kai yunkurin fahimtar da shi wani abu wanda ya shafi musulunci idan ya tashi baka amsa ga shi fa kai daidai gurgurdan yanda zaka fahimtar da shi din amma sai ga kamar musuluncin a gidansa aka sauke shi sai ka sai ga yana kawo maka wani ilimin maganganu na yaya za ka yi kai wannan abu ai ka yi hauka ko ka yi jahilci ko ka yi wani abu ka gane ko bai san ilimin ka ba ba ka san nasa ba akwai akwai matsala ni ka gane abin da na fuskanta wato ka ɗauki misali a aikin nan naku sai aka ce misali ka fito a mahaukaci amma ai a duniya da al'umma sun kai ba mahaukacin bane you are just copying ko kuma kana kwaikwaye yanda mahaukacin yake ne to amma ga wanda kuma bai da tunani kuma sai dauka kai din mahaukacin ne a gaskiya ka fuskanci abin gini ne misali sai ka dauko gyara na addini sai ka dauko kuskuren da ake yi sai ka kamanta a ciki kuma sai aka kawo gyara to wannan abu ba daidai bane ga yanda abin yake to kai da kaman to wannan abin ka dan kwaikwaya ka dan sai ka ji an ce ai kai ba daidai ba to kasan ita rayuwa ko ka fito a mahaukaci ko ba ka fito a mahaukaci ba in kace zaka nuna wa mutane shi sa shi dan wasan duku wato ni da za a fita tawa wato shi dan wasan duku idan ne cewa wai ai tinasarwa ko faɗakarwa a'a ciniki kasuwanci miki gaskiya ne kasuwanci miki idan Allah ya sa mutum ya bankar da kake yi ya ilmanta da wani abu shikenan gaskiya ne inda za mu tsaya akan kasuwanci miki ba wai ilmantarwa ba to za ka ni a tunanin sai ga mutane za su yi kawai kansu ma da yanka da yanka wani ke cewa na fata kafa na fuskanci ka na fuskanci wannan shi ne amma da haka kai in ka san dan Allah kake yi dan wani ya fahimta akan wani abu da yake yi ba ta rasu na kai ba ba ambatan wata kamanni kai wanda zai wani zai ce a wa da wani ake ba a ka fita halin ne in ya fahimta ko ka kamanta halin madalla in ya fahimta shikenan in da fahimta ba wannan kuma rage ruwan sa fatan mu dai Allah ubangiji ya karbi abin da muke yi ya bisa niyyar da take zuciyar mu amin Allah ke mana ya yara ai lafiya kana masha Allah dama shi ne shi gura an zo mu dinga isa ana ku gode gode wallahi